bawan Allah, haba bawan Allah, haba bawan Allah, ka tsaya mana. Me faru? Haba bawan Allah, tun daga can nake ta magana ina ta baka tsaya ba, ina bawan Allah baka ji ba. Me ya faru tun da ina tafiya kin zo kin tare ni kan titi lafiya? To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, salamu alaikum. Wa alaikum salam, ya gida ya aiki? Ina wuni ina gajiya. Lafiya kala ya kike? Ya kake? Lafiya kalau ya gudare. Kai, Allah ya yi halitta. Me ya faru sai aka yi mene? Tun da nake ganin ka kana wucewa ta layin nan, wallahi kana burge ni. A'a. To dai ina burge ki sai mene? Shine aka ce ki tare ni ko kuma wani abu? Ina ta so in samu in maka magana amma ban samu lokaci ba, sai dai yau Allah yayi na ce to bari in gwada tare ka in gani. Bai kamata a ce in tare ka a titi ba. Oke, to me ya faru? Na so ma in bari ne in zo gida an jima sai in aika a kira min da kai sai in gaya maka abin da ke cikin zuciyata. A'a, to me kudirin ki faɗa min mana me yake faruwa? Ni sauri nake yi fa da Allah. Haba bawan Allah, haba bawan Allah, kyakkyawa kaman ka, ai kai ma ka san babu wace mace da za ta ganka bata ji wani abu a ranta ba. Ok, to ke kin ji wani abu ne a ranki? An taɓa satan miki kuɗi ne ko kuma wani abu ne? Ina baka kana in karba. Dan Allah ko zan iya samun namban wayanka? Namban waya na yake so? Ki bari ba yanzu ba, sai in nayi shawara ko nayi tunani zan baki namba na. Karka, haba bawan Allah, ka tsaya mana. Da farko dai yanzu abin da nake so ji ya sunanka. An hana ni faɗin ma mutane sunana Ibrahim. Ka yi haƙuri, haba in ci darajar ma'aiki, ka yi haƙuri ka tsaya ka saurare ni. To ina jin ki, me faru? Ina so in ji sunanka. Sunana Ibrahim. Allah sarki, suna mai daɗi kuwa. To yanzu Malam Ibrahim in ba damuwa da sai ka samu ka yi haƙuri mana. To ba sunana Ibrahim ba, ki daina ɓata min sunana J-Top, sunana Ja'e. Sunanka Ja'e? Allah sarki, Malam Ja'e ke. To in ba damuwa ba za ka iya samun namban wayanka ba, idan ya so in ka karasa gida sai in kira ka da sai mu karashe maganar ta waya. Ni an hana ni sa ma baki namba, na ban san ki ba, ban taba ganin ki ba, kin tare ni kina ta mun magana, kina ta wani kina haƙuri, ka tsaya ka ji mana. To haba, ni dai bari ka ji in gaya maka gaskiyan abin da yake cikin zuciya, ni dai kawai kamun. Na burge ki. Kuma ni ina son ka. To nagode. Ban gane ka gode ba. Shikenan bakin to kina so na shikenan. Ina son ka, ina so mu yi soyayya. Ina da inda zan je, ba ni in sa miki number na, in ya so sai ki kira ni. Allah sarki. Kuma kake kira ni da daddare, wannan number kawai kira nake da shi, bana chatting. Samu na chatting din ma nan gaba na san insha Allah zan samu. To da me zan yi saving? Ki sa duk sunan da kika ga miki kawai ki saving, ba wai sai kin wannan. To babu damuwa. Ko zan iya raka ka mu je in dan taka maka mana. Ba matsala. Mu je in taka maka. Ai Allah ya yi sura a nan gura.